wankin fuska kuma idan ka sa ruwa a hannunka to ana so ne ka wanke fuskanka. Sharadin shine wanke fuska ana so ka yi shi ya zama cewa angul 4 ne. Kunnanka nan an fahimta, karshen kunnanka ya zama cewa ruwa ya zo karshen kunnanka haka. Sannan kuma karshen wuyanka ya zama cewa ka wanke hannun ɗinka. An fahimta? Idan kana da gemu, in gemun sama ne irin na malam Tasiu, kawai wannan din shi zaka yi, sai ka sa wannan din shi zaka sa ruwa ne kawai ka wanke. Idan kuma gemun yana da ya dan fara yawa, to zaka dan sa hannunka ka dan sassa ruwa a jikin shi. An fahimta, saboda ya shiga. Sannan kuma goshi, shi ma din farkon goshinka ana son ya fara daga farkon goshinka. To kun ga akwai gashi, mutane gashin su iri-iri. Akwai wanda gashin shi yana da sanko ya fara daga baya, akwai wanda kuma gashin shi ya fara da goshi ne. Kun ga kaman daga nan nawa, asalin gashin mutane galibi haka yake, daga goshi yake farawa ko. So idan gashin ka ya fara daga tsakiyan kai ne, sanko kake da shi, to ba sai ka wanke daga, za a ce za ka wanke daga tsakiyan kai bane ka wanke sankon. Shi sanko baya cikin fuska. An fahimta, daga inda galibin gashin mutane ke farawa za ka wanke, sai ka wanke gaba daya, sannan sakon hancinka da ko ina ka wanke shi. An gane wannan? So idan ka yi wankin fuska, ka gama da wankin fuska, za ka yi so 3. Idan ka yi so 3 a wancan, idan ka wanke so 3 ka gama da wankin fuska, to yanzu kuma abu na gaba shine za ka je ka zuwa ga wato wankin hannu bayan ka wanke fuska. So wankin hannu kuma za ka ɗiba ruwa, idan ka ɗiba ruwa to za ka sa a wannan ɗinka, za ka wanke hannunka. To wankin hannu ba daga nan ake farawa ba, ba daga nan ake farawa ba, ba daga nan ake farawa ba. Galibin mutane suna fara wanke hannunsu ne daga nan. Za ga mutum idan ya zo alwala ga ya wanke hannun shi ne, ya fara wankewa daga nan. Daga nan za ga ya fara wanke hannun shi. Idan ya wanke daga nan ya zo har nan. To ana so ka fara wankin hannu ne daga nan, daga kan babban yatsanka. An fahimta ko? Kun ga a farko mun wanke hannu a nan. To me yasa yanzu da muka zo yin nabiyin nan sai mun fara wankewa daga nan? Me yasa? Ba zai faɗa min dalili. Dalilin shi ne wankewan hannun nan da kai na farko a nan, wannan ba farilla bane, sunna ne. Ba farilla bane, sunna ne. Yanzu kuma wannan wankin da zaka yi na biyu farilla ne, dole ka wanke daga kan babban yatsan ka wanke haka, ka zo nan, sannan kuma ka wanke haka ka koma. An fahimta ko? Haka zaka wanke shi. An gane? So idan ya zama cewa ka wanke shi, kuma ana so ne ya zama cewa hatta wannan ɗinka, gwiwanka, har da gwiwanka zaka wanke, ba wai a gwiwan zaka tsaya ba, har da gwiwan zaka wanke, ya zama cewa gwiwanka ya wanku, sannan kuma hannunka ya wanku shi ma din har zuwa nan. An fahimci wannan? Mu je na gaba. To idan ka gama da hannun dama, to yanzu kuma sai ka zo ka yi hannun hagu. Kamar yadda ka yi hannun dama, to haka shi ma za ka yi hannun hagu. A wanke shi daga kan wani yatsa na ce da a wanke? Daga kan babban yatsa. Sannan a wanke da gwiwa ko kuma ban da gwiwa. To za a wanke har da gwiwa. To idan ka wanke har da gwiwanka ka gama da wannan, to sai ka je ka abu na gaba. Idan ka je ka abu na gaba